Karo na biyu a baya-bayan nan bayan harin da rundunar soja ta kai a ƙauyen Turin Biri akan 'yan Mauludi kan kuskure. Yanzu ma haka rundunar sojan Najeriya ta ƙara kai wani hari akan kuskure a ƙaramar hukumar Silame da ke jihar Sokoto a ƙauyen Gidan Sama, wanda ya janyo hasarar rayuka da dama da kuma jikita al'umma da dama waɗanda suke kwance a gadon asibiti a halin yanzu. Harin dai na kan kuskure na rundunar sojan Najeriya a jihar Sokoto ya janyo hasarar dabbobi, raƙuma da sanaye, haɗi da raguna har ma da ƙananan dabbobi, wayanda ba a gane adadin su ba kawo yanzu na al'ummar ƙauyen Gidan Sama da ke karamar hukumar Silame a jihar Sokoto. Muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan bidiyon. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mu subscribe sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Mummunan harin rundunar sojan sama ya faru ne a jiya Laraba, inda mummunan harin ya hallaka sama da mutum 10 nan take a inda abin ya faru. Aka kwashi mutane da dama kuma aka tunkari asibiti da su wanda suna can suna karban magani. Harin dai na rundunar sojan sama a Najeriya ya yi ne saboda akan kuskure, inda sojojin ke harin wasu 'yan ta'adda da aka fi sani da suna Lakurawa, wanda suka yi shi akan kuskure akan al'ummar gari. Al'ummar garin Gidan Sama da ke karamar hukumar Silame a jihar Sokoto sun shiga tashin hankali kasancewar ba su taɓa ganin irin wannan abin ba a tsawon rayuwarsu. Kai tsaye rundunar soja ta kai hari ga al'ummar garin ne sakamakon tana tunanin cewa Lakurawa ne, wanda ya janyo sanadiyar mutuwar sama da mutum 10 kai tsaye kafin a garzaya da adadin mutane da dama zuwa asibiti. Gwamnan jihar Sokoto ya kai ziyara a daidai lokacin da abin ya faru, ya kuma jajanta ma al'ummar garin Gidan Sama da ke karamar hukumar Silame akan wannan ibtila'in da ya afka musu. Yanzu haka dai ba a kai ga gano adadin dabbobi tsakanin raƙuma da kuma sanaye da ƙananan raguna da sauran dabbobin da aka yi hasara ba, kasancewar harin ya afku ne a cikin dabbobi. Duk da yake rundunar sojan ta taɓa aikata irin wannan kuskure a ƙaramar hukuma ko kuma a ƙauyen Gidan Turin Biri da ke jihar Kaduna akan wasu 'yan Mauludi. To fa yanzu abin shekara 1 da wata 1 ya ƙara afkowa a jihar Sokoto. To Komi za ku ce akan wannan kuskuren na rundunar soja a Najeriya akai-akai da yake faruwa? Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mu subscribe sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci.